masu saura na ki biya gurin ango tunda yanzu shi ne jigo a gare ki ya zan bango ba a dama kurar ɗaki kin yi aure ibada kunne ido ki kauda kin ji ki zubda zancen ba su so su kulle yaƙi. Lokaci ya sa rawar da na taka auren Allah ya sa ya barka farin ciki koken ciki maza da mata sun zo mai bakin ciki mu kuma bi shi da kanzo ranar biki yau ake biki maza da mata sun zo mata ko bango da mira tashi yake na ga kawaye har juyi suke abokai su ma sai tako suke iyaye sai sa albarka suke M Sharif ne waka yanzu ma muka fara kowa ya zo ya taka don haka nan muka tsara ne haka kuma ku haka mata ku zo da girgiza mazaje sai ko a gaza amma ya zo kiran gaza an kwanke zaki in giza wasiƙa yau zan ambata ta sako ne ga masoyiyata kin daɗe a cikin zuciyata na rasa yadda zan yi har ke fahimta sun farkon haɗuwar mu da ke so